ga sabon fassara mai suna ban tafi ba. Kamar yadda kuka saba kallon fina-finanmu a tasharmu ta Indian Hausa TV. Duk wanda ya saba kallon fim a wannan tashan, kamar yadda kuka sani, ana shiga ƙarƙashin samu link guda biyu a yi downloading nashi. Ma'ana video description. Idan kuka shiga video description za ku samu link guda biyu inda zai kai ku website namu na Indian Hausa TV, wanda zai ba ku dama ku yi downloading wannan fim da kuke bukata. Kasancewa ba zai ku yi downloading nashi a YouTube ba kamar yadda aka saba ganin fina-finai a YouTube. Amma matukar kai bibiya wannan website din namu da muka ba da link din a ƙarƙashin video, sai video option din da za ka yi downloading nashi. Sannan kuma kar ku manta ku ci gaba da subscribing da sharing din videos namu domin ku tallafa mana wajen bunƙasa channel namu. Sannan a duk wanda ya samu matsala wajen downloading zai iya mana comment ƙara mishi sabon bayani akan yadda zai sauke wannan bidiyon ba tare da ya sha wahala ba a wayar shi. Idan kuma ka saba downloading wannan bidiyon, haka zalika baka da bukatan wani ƙarin haske, kawai zaka je kai tsaye ne kamar yadda ka saba downloading ka je kai downloading nashi. Wannan fim din yana da matukar daɗi, ku yi gudu ku je ku yi downloading nashi, kar ku bari ya bar ku. Na tabbata za ku yi comment ku faɗa mun irin kallon da kuka mara, sannan kuma da irin daɗin shi da kuka ji. Saboda in fim ba shi da daɗi, kai da kanka ma za ka fara tsuka. In ma kallo kake, kai da kanka ma za ka ji bacci ya ɗauke ka. Sannan kuma in fim yana da matukar daɗi, za ka ji ma baccin ma ya shige ya tafi. Wannan ma'ana wannan fim din daɗin fim din ya zo ya kore ma wannan baccin. Sannan kuma na tabbata za ku bar labari akan maganar da na faɗa muku. Na gode. Sannan kuma kar ku manta kamar yadda na faɗa muku a farko, da taimaka ku na subscribe na wannan channel, saboda za ku taimaka mana ne wajen karfafa mana gwiwa domin mu ci gaba da kawo muku sababbin fina-finai na fassarar Sultan, sannan kuma har ma da fassarar Algaita a kasar da suka fito. Na gode. Wassalam.